Assalamu alaikum jama'a. Shahararren mawaƙin nan da aka fi sani da Abdul Gombe. A madadinsa, ina mai farin cikin sanar da ku zafafan waƙoƙin album ɗin da zai sakar muku na 2022 mai suna Lamarin Ƙauna. Lamarin Ƙauna album ne da yake ɗauke da waƙoƙin soyayya, tausayi da nishaɗantarwa. Sannan album ɗin ya haɗa da zafafan waƙoƙi kamar haka. Akwai irin su Lamarin Ƙauna. Kimin kalamai kiji masu saita ruhi, kisan cikin zuciya ba da yaudara ba. Na tabbata wai me yasa lailati ba awa bai minti, soyayya na dace na tabbata. da kuma nadama. Tun daga kanki nai nadama, a soyayya ni dai dole na tama. Sannan akwai waƙoƙi irin su So Duniya Ce, Rayuwa, Iya Wuya da kuma Kalli. Sannan wannan album din namu da ku iya samun su a gurin masu ture-ture da kuma platform ɗinmu na Audio Mark da YouTube channel mai suna Abdul Gombe. Sannan ga mai bukatan plate din wannan album din za mu iya sayar masa da shi a farashi mai rahusa. Ka tuntube mu a namban waya kamar haka 090 60 50 65 25. Mun gode. Shi so duniya ce na da daɗin shigowa, tunda na yi dace godiya ban bari ba. Ashe da sanki na gane na daga daraja ta yau ta bar zuba. Idan an ce in bincika duniya ba zan ga kamar ki ba.